mutum biyu kuma ra'afadan ba zai yanke ba dan yana da armashi. Suri ruwan zuma in ji wasu suka ce ruwan guba ne. So dangin mutuwa ne shi don ba ya duba rashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai yi raga wa kowa ba, kullum tanadin kushewa yake. So ɗan baduwa akan gulbi, kowa bai gani. Saboda wahalar da ake sha a jego da wurin trainer mun kan mun banda Allah ya sa muna son bota ga sanmu ne ba abin da zai kai ni gidan soja. Ina jin labari yayi ko da ni ban yi ba amma ina jin labari. Ba ka ce mun zaka je ba? Na ga ya mama ai ku ne ku dan mana hanya da kuka samu. Ba matsala kaga da muka shirya insha Allah ko wani uban gidana da yake da dubu zan mishi magana insha Allah. Za ka kawo application number da sai mu. Amma ba mai dubu za ka yi ba. No. Kawai zai gurin su idan ba haka je ka da trainer ba bana. Na danje. To insha Allah za a ce na zan muke magana in yi so yanda muke da shi zan kira ka za a ce. Amma ko da ka kyauta. Ba matsala insha Allah muna ka kyauta. Ana ji ba. Na dinka shine abin da yake ga kawai dai ni ka san shi komai kudi ne nan wani amma kan mu kyauta an ce zan shi ne. Karkada mu. Wallahi za a yi. Ba matsala insha Allah zan taimaka man Allah ya shike zan taimaka man insha Allah shine kawai insha Allah zan taimaka kai abokina ka gosi kyawun yan mata kuwa kai abokina ka fiye leke-leke wallahi abokina ba wasa waccan mai jakar ta yi min daidai da yadda nake so. Shikenan abokina in dai ka san da gaske kake to mu je mu gwada amma dan Allah abokina in ka san da wasa kake to kar mu je. Haba abokina kar kai min haka kai dai kawai mu je. Yan mata salamu alaikum. Yan mata barin ku da wannan lokaci. Barkan ku dai. Abokina, kai ka ji wata murya mai daɗi kuwa? Gwari, su ne kada ba su ƙara so ba ne? Da Allah ki halin da abin da yake damuna. Kwantar da hankalinka in dai yunwa kake ji, ga mai kayan nan ya taho da kwano a hannunsa. Ina kyauta da zaton abinci ne a ciki. A kuwa inda abinci ne a ciki? A kuwa sai ta Allah. Me yasa ka ce haka dan gwari? Ba ga wancan dan Adamu mai ya to ba? Wa alaikum da salamu. Sannu dan gwari. A mai Kano? Sani mai Kano. Dan gwari. Salamu alaikum. Alaikum salam. Abokina mai Kano, me muka samu ne yau? Abubakar, dan Allah ya zaka canza wannan halin naka ne. Allah ko? Ba wasa. Wallahi Allah ya miki murya mai daɗi. Gaskiya abokina kana da abin dariya. A'a abokina, ni fa gaskiya na faɗa. To biyar Allah, kin ji fa abin da abokina yi. To baiwar Allah, ni ma ta shi din. Ko za ku iya gaya mana sunan ku? Sunanta dai. Da Allah ki bar wannan magana. Ki zo mu tafi ko ba za ki tafi wani zan yi tafiya. Haba baiwar Allah. Me yayi zafi haka? Kai ka fita daga ido na yaro. Haba Maryam, me yake damun ki? Ba komai, kar ki damu. Kinga, dan Allah kafin ku tafi. Ko za ki taimaka ki faɗa min sunanki? Abubakar, ya zaka canza halin nan naka ne. Sai ran dan gwari dai na munafunci. Gwara ma ni, tunda ba neman mata na kai ba. Sai ka nuna mun wannan. Kai haba dan gwari. Kai me haka? Baka sa haka. Sauhi dan gwari, sauhi shi. Dan gwari ka ne tukuna. Ka ce dan gwari, Abubakar sauhi. ka ce dan gwari. Sauhi dan gwari. Wannan shine sunana. Ma ke ba karamin sha ba ki wata ba san darajar dan Adam.
Haba abokina, ya za ka yi haka? Ba ka ganin ita mace ce mai daraja? Haba abokina, kai ba ka ganin abin da ta maka? Haba abokina, kar ka damu da abin da ta mu. Ita rayuwa da kake ji da gani, kowa idan ya yi mai kyau to ya sani. Gaskiya kawata abin da kika yi baki kyauta ba. A gunki kika ga haka, amma ni a wajena daidai na yi. Amma ke yanzu ba za ki gane hakan ba. Ai shi kenan, ba zan gane ba kuma ba na son gane. Da Allah ku hakuri kun ji. Ina ma na cika mara kin gane kuskuren ki. Ki ba shi hakuri ya fi miki. Ubana ne shi da zaki ce mu ba shi haƙuri? In dai baki ba shi hakuri ba, za mu rabu tafiya. Ba hanyar mana tare muka zo duniya? Kar ki bari wannan abun ya haɗa ku dan Allah. Mu ne masu laifi. Domin ba da mu ta da kuma hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Abokina kenan. Sarkin tawakkali. Sai ki ta biye su, ni kin ga tafiya ta. Je ku tafi. Mun gode kin ji? Mu ma mun gode. Ni suna na Aisha. To, Malama Aisha, mu ma mun gode. Ni suna na Sadiq. Abokina kuma sunansa Musa, amma an fi son sa dan kasa.